Bismillahirrahmanirrahim. So da sha'awa. Kashi na 47. Haka suka kasance cikin hirarsu ta soyayya duk da ba komai take amsa mai ba. Amma sai da suka raba dare suna fira sai karfe 3:15 ya raka ta har bakin kofar ɗaki ta shiga. Yana jin kamar kada su rabu sannan ya juya ya tafi faɗin su. Yana shiga bedroom ɗin su ya samu Adam yayi ɗaiɗai a gado yana baccin gajiya. Kasa hakuri ya sa hannu ya dan bugi kafarsa. Da gyare bude ido ya dauko kai ya ce, "Ya dai?" Zama ya kusa da shi akan gadon ya ce, "Tashi ka sha labari. Na ci zaɓe, Dr. Bashir da Mustapha duk sun faɗi. Jam'iyyata ta kafu ƙarƙashin jam'iyyar Hammana. Na ci albarkacin ɗan uwana duk da baya raye. Amma a sanadinsa nake farin ciki. A'a, dan Allah ka bar ni bacci na. Ka bar labarin da safe." Adam ya faɗa yana gyara kwanciya. Da sauri Shuku ya riko sai ya ƙarasa zaunar da shi yana cewa, "Gwara ma ka tsaya ka ji wallahi dan ba zan bar ka kai barcin nan ba." Adam da yake son ya ci gaba da barci ya ce, "To menene?" Umul ce. Ya ce shi ko katse shi da ciya. Ai da ma na sani ko yaushe maganar kenan. Hannu ya sanya ya toshe mai baki ya ce, "Kai ba irin wannan labarin bane." Yau da bakinta ta ce ta amince da aure na. Congrat, Allah ya sanya alheri. Daga haka ya juya ya ci gaba da barcinsa. Shi ko miƙewa ya je wanka ya ɗauro alwala ya zo ya tana filifili da karatun alƙur'ani. Har aka kira sallar asuba. Tunda suka fito daga masallaci sallar asuba, Abba ya fahimci da magana a bakin yaron nasa, da yana ta bin bayansa yana sosa kansa. Kamo hannun shi ya sika nufi bangaren Abba ya zauna a kujerar, shi kuma ya zauna a ƙasan kujerar. Ya tankwashe kafa sai da suka gaisa sannan ya fara sosa ƙiya kamar mara gaskiya. Haba ɗan Abba, ya haka yi ne. Ai babu wannan ɓoye-ɓoyen a tsakaninmu, faɗa mu me kake so. Ƙarasin ne kai ƙasa yana murza yatsun ƙafarsa cikin sanyi ce, "Dama mun gama magana da Umar ne shine." Sai kuma ya shiru. Dariya Abban ya mai sauti ya dafa kafaɗarsa ya ce, "To shikenan, na gane, an jima za mu yi magana da aminku. Sai kuma in sanar da Hajjaju in ya so. Daga nan idan dadinku ya shigo an jima sai mu miƙa musu sadakinsu. Kaga sai su sa mana rana ko?" Bai san lokacin da ya kamo hannun Abba ba yana cewa, na gode. Sai kuma ya saki hannun yana so sakai. "To je ka kai azkar ɗinka." "To shikenan." Kawai ya ce ya miƙe a kunyace ya fice. Shi kam Abba mamaki yake dan yana rena shekarun Usman. Gashi bai da wani girman jiki amma ya lura yana son aure sosai. Dr. Bashir kuwa yau da wuri ya tashi dan zai zo ya yi wa ummin shi sanda dawowa. A gefen Mustapha ma har da ummansa suke shirin zuwa yau ɗin. Su wa ummin barka da dawowa lafiya. Shuka Usman yana shiga faɗinsa a falo ya zauna. Cikin jin bacci ya kira ummul ɗin. Tana kan sallaya wayar na gefenta. Juyowa ta ɗan kalli Ammi da ke karatu. A hankali ta mishi sallama yana jin muryarta cikin wani irin yanayi ya ce, "Wash Nurul Hayati, bacci nake ji kuma ba." Miƙa ya cikin kasala da jin baccin. Murya can ƙasa ya ce, "Wash ummuna, bacci nake ji kuma bai ganki ya hana ni baccin. Gashi ina jin sanyi." Shiru ta bata amsa mai ba, a ranta ko mamakin ya Usman din yake bata. Shuko iska ya fuskar a hankali sannan ya ci gaba da cewa, "Ina ma an daura mana aure, ummuna in samu dumin jikinki." Shiru tai bata ce komai ba, sai dai cike take da kunya. Shuko limshe ido ya ci gaba da cewa, "In kina tare da ni ba ni shiga kunci, amma yanzu na rasa yadda zan yi." Da kajiyan da yake maganar kasan bacci ke damansa, sai fama miƙa yake da hamma. Yana magana cikin shagwaba yana makale da wayar ya ci gaba. "Wash bacci nake ji ummuna kuma begenki ya hana ni limshe ido." A hankali ta bude baki cikin sanyi ta hura mai iska a kunnensa sannan cikin rada ta ce, "Yanzu ina kake?" Ido ya limshe sannan cikin shagwaba ya ce, "Ina falo." Murmushi ta ɗanyi jin yadda yake magana sannan a hankali ta ce, "To tashi ka koma bedroom ka kwanta. A hankali sai ka limshe idanka." Tashi kawai ya nufi bedroom ɗin yana shiga ya kwanta kan gada. Ya limshe ido a hankali ya furta, "Na yi yadda taka ce ɗan." Ɗan marmashi ta kuma yi shagwabar shanna tana bata mamaki. A hankali cikin raɗa ta ce, "Gani a gefenka, ga hannu na ka riƙe." Hannu ya sanya ya damƙe filan da yake kai a hankali ya furta, "Ummuna insha Allah zan rayu da ke tare da soyayya." Jin hakan ne yasa ta fara sauke numfashi. Tana murmushi tana kuma hura mai iska a kunnensa. A haka ya fara bacci ita kuwa ta ci gaba. "Kai bacci cikin nutsuwa, hannuna na riƙe da naka. Kanka yana cinyata, hannuna ɗaya yana yawo a cikin sumar kayanka zuwa kunnenka. Ina son kai barci."
kar ya saka ka ciwon kai. Shirin da ta ji da kuma jiyo saukar numfashin shi a hankali ya sa ta kira shi ta tabbatar da yayi baccin, don jin bai amsa kiran da ta yi mai ba. Hakan ya sanya ta katsewar ta kwanta cike da tunani har bacci ya ɗauke ta. Gari na ƙarasa wayewa, Ami ta zo ta tashe ta don ta yi break. Sai da ta wanka ta yi kwalliya sannan ta je ta gaida nan ne. Bayan sun gaisa ta ce, ga abincin Usman can, ki ɗauka ta kai mashi. Amsawa ta yi sannan ta juya ta je ta haɗa mai komai a kan tire. Ta ɗauka ta fita hannunta riƙe da hannun Faruk. A ɓangaren Usman ma yana tashi ya shige yawa wanka. Ya shirya tsaf ya feshe jikinsa da turaren hugo. Sai ƙamshi yana fitowa fala. Kunnuwansa suka jiya mai abin da ya fi son ji. Salamar da ta yi amsa sannan ya buɗe hannuwansa. Ya ɗan tsugunno da fara'a a fuskarsa. Ya ce, come on daddy boy. Da gudu Faruk ya je ya faɗa jikinsa. Shi ma ya mai da hannunsa ya rufe sannan ya ɗaga shi sama. Yana kisan ɗinsa ta ko'ina cikin ƙauna. Shi ma ya kisan ɗinsa a kumatunsa cikin gwarancinsa ya ce, ana ubbuka abbi. Dariya yana sauke shi ƙasa ya sa hannu yana lakace mai hanci. Ya ce, ana hubbuka ya bunayya. Wuce sai ya je ya haye kujera ya ɗaura motsin TV ya fara wasa. Shi ko dawo da kallonsa ya kan Ummul da ke ƙoƙarin ajiye tiran a jakar falo. Ya zuba mata manyan idanunsa tana ajiyewa, ta samu guri a ƙasan a tsakiyar kafet ta zauna. Sannan ta kalle shi ta ɗanyi murmushi, da ta ga ya ƙure ta da ido, da kai ta mai alamar ya zo ya zauna. Ango kamar raƙumi da akala ya taho da hannu ta nuna mai inda zai zauna. Sai da ta sa hannu ta ɗau filet ta fara zuba mai abincin. Sannan ta ɗan kalle shi cikin sanyin murya ta ce, ka tashi lafiya? Shi ma limshe idanun yayi sannan ya buɗe su yana mata wani irin kallo. Murya can ƙasa ya ce, ina fa lafiya ummuna, bayan a baccin ma zuwa kika yi ta jagwalgwala ni dukkin turmurmushe ne kin sa na cikin wani yanayi. Ya ƙara shi magana yana kashe mata ido ɗaya ta ɗan ɗaga mata girarsa. Kunya sosai maganar shin ta sakar mata. Sun koyar da kai ta aje mai abincin da ti da ta haɗa mai a gaban shi ta ce, ka cinye duka sai in baka kyauta. Ɗan ɗago kai yayi ya ce, ke fato. Kai kawai ta girgiza mai alamar a'a. Kallanta ya cikin sigar so da ƙauna ya sa hannu ya ɗauko ɗaya kwaf ɗin ya haɗa ci mai kauri sannan ya ɗan kurɓa kwaf ɗin ya miƙa mata a hankali ya furta, ki shanye babu zafi sosai. Karɓa ta tana kallon idonsa shi ko lips ɗinta da suka sha jan baki sai sheki suke yi. Ya ƙurawa ido a hankali ya ce, wannan jan bakin da hali zan tsotse sani don ya rufe min pink lip ɗinki masu kyawun gani. Baki ta ɗan tsuke tana ɗan yamushe kallon ƙasa-ƙasa. Bai jira ta yi magana ba ya ce, ki sani ina son ki so na hakika. Ban san wani irin murna zan yi ba idan aka ɗaura mana aure. Ban san wani irin so nake miki ba ummuna. Ke kaɗai ce a rayuwata. Ɗan dago kai ta ce kamar cewa nai ka ci abinci ko? Sannan ka tsaya surutu. Ni kuma na fi son ga ka ci abincin sannan ka sha maganinka. Karya wuya ya ɗanyi cikin wani salon shauki. Ya ce, hubbi zan ci amma kuma kin ga wannan kallon? Sai kuma ya haɗiye maganar da ya niyyar furtawa. Sannan ya ja filet ɗin ya fara cin abincin cikin natsuwa. Faruk da ke ta tsalle kan kujera ne ya subuce kamar zai faɗo da sauri. Suka tashi dukkaninsu suka yi gunsa. Hannu kowanne ya kai dan roƙosa, aiko hannunsu ya haɗe guri guda gun ɗaukar Faruk ɗin. Shi ko Usman haɗe hannunta da na Faruk ɗanye ya riƙe yana murzawa a hankali. Ita ko ƙasa ta yi da kanta. Sun daɗe a hakan sannan suka koma suka zauna ya ƙarasa cin abincin. Ita ko ta tattare kayan ta ɗauka suka fita tare. Suna fita suka hango Dr. Bashir ya fito daga motarsa. Cikin gida Ummul ta shige bangaren nan ne shi kuma Usman ya ƙarasa gurin shi riƙe da hannun Faruk. Suka gaisa ya tsugunna ya kamo hannun Faruk ɗin ya ɗauke sa. Usman ne ya mai jagora har falon baki. Ya zauna yana wasa da Faruk shi kuma ya juyo ya fito yana fitowa ta karo da Abba yana shirin shiga falon. Darusinawa ya ce san da fitowa Abba. Kallon shi ya ce dakta na ciki ko? Ya ce sannan ya sake cewa to ka jira ni a falon Hajjaju za mu je gidan daji in na fito. Da to ya amsa ya wuce falon Hajjajin. Shi ko Abba da sallama ya shiga falo suka gaisa cikin girmamawa. A hankali Abba yawa Dr. Bashir bayani sannan ya bashi hakuri akan abin da ya faru da kuma nuna mai jin daɗin sa akan yadda ya nuna soyayyar shi ga Ummul da kuma burin kulawa da Faruk. Shi ko dakta har zuciyarsa ya ji daɗin yadda Abban ya mai bayani ya kuma yi addu'ar alkhairi. Har zuciyar shi yake jin ya haƙura da ita kuma zai ci gaba da kulawa da ɗansu Faruk. Da haka suka yi sallama ya fita ya tafi. Inda ya fakin motarsa a nan Mustapha ya yi fakin kusa da shi. Yana fita suka gaisa cikin mutunci sannan shi dakta ya tafi. Shi ko Mustapha ya nufi cikin gida.
Aliyu ne ya tarbi Mustapha, sannan ya kai shi falo ya zauna, shi kuma ya shiga don sanarwa antinshin Umar zuwansa. Gabanta na faduwa, kanta a ƙasa ta shiga falon. Ta samu guri ta zauna cikin natsuwa da jin kunya ta gaida shi. Kallanta yake kamar ya ɗauke ta ya tafi da ita don so da ƙauna. Cikin wani irin salon murya a raunane ya ce, an dawo lafiya? Ya ibada, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Alhamdulillah, amin. Ta ce sannan suka ɗanyi shiru na wani lokaci. Da ‘yar ta buɗe baki ta ce, ya Mustapha, dama ina so za mu yi magana, sannan ina fatan za ka fahimce ni. Gyara zama ya ce, haba Kairi, kin san ina gane duk abin da ya fito daga bakinki, kuma ina yarda da shi, kuma kin san maganarki a bar fahimta ce a gare ni. Faɗi maganarki. Sake sun koyar da kanta ta fara magana a hankali. Da farko zan maka godiya da irin kulawar da kake bamu, kuma na ji daɗin hakan sosai. Ban da abin cewa sai dai in ce da kai, jazakallahu bil jannatul firdaus. Abu na biyu, kuma ina so in baka haƙuri akan maganar da kai min kafin na yi tafiya. Tuni zuciyar shi ta fara bagawa da ƙarfi, sai sake ƙure ta da idanu. Ita ko kai a sunkuye ta ci gaba da cewa, hakika kai cikakken masoyina ne, kuma mai soyayya dan Allah, sannan kuma mai ɗaukar ƙaddara da yadda da ita a duk yadda ta zo maka. Dan naga hakan a baya, kai namiji ka yi biyayya ga iyayenka, ka rungumi ƙaddarar mu. Abin da ni mace ya kamata na yi shi, amma taurin kai da zigar shedan sun hana ni rungumar ƙaddarata. Na yi ta cutar da masoyina. Gashi yanzu rayuwa ta ƙare cikin nadama da dana sanin rashin bin umarnin iyaye. Kai ko na tabbata za ka samu farin ciki a rayuwarka tunda ka yi biyayya ga zaɓin iyayenka. Ya Mustapha, ina so in faɗa maka, na amince da auren ya Usman saboda dalilai da dama, amma na san za ka fahimce ni, kuma ka kasance mai yi min addu'a ko da yaushe. Shiru ta ɗanyi har zuwa wani ɗan lokaci, muryarta ta fara sarƙewa. Cikin zubta ƙwalla murya na rawa ta ce, zan auri ya Usman ko dan na sa farin ciki a zuciyoyin iyayena. Zan auri ya Usman cikin aminci ko dan na goge laifin da na yi wa iyayena a baya, na ƙin yarda da zaɓin su. Zan auri ya Usman ko dan na raba Faruk da agolanci da kuma kasance tare da shi, dan duk inda na yi aure ya Usman zai karɓe min Faruk. Zan auri ya Usman dan zai yi farin ciki. Farin cikin ya Usman kuwa shine abu mafi soyuwa a zuciyar Hammana. Zan auri ya Usman ko dan na kula da shi da lafiyarsa, wanda kullum shine fargabar Hammana. Zan auri ya Usman ko dan kaunar da Ami take min. Zan auri ya Usman dan mu rayu tare, mu cire wa Faruk maraicin mahaifinsa. Zan auri ya Usman ko Allah zai sa Hammana ya yi farin ciki da ni. Zan auri ya Usman dan Allah da zuciya ɗaya. Mustapha, na cutar da Hammana akan soyayyarka, amma Hamma bai taɓa fushi da ni ba, bare ya fushi da kai. Mustapha, yanzu bana son kowa a duniya sai Hammana. Ya Mustapha, ina ma Hammana zai dawo gare ni. Ina ma tafiya yayi ta dawowa. Ina ma a ce ni suka yanka suka bar shi a raye. Na tabbata da shi zai min wankan gawa, da shi zai sa ni cikin kabari na. Ya Mustapha, a gabana suka yanka Hammana yankan rago. Ya Mustapha, Hammana ya sadaukar da rayuwarsa akan tawa. Ya Mustapha, wallahi tallahi ina son Hamma Umar, ina son shi sosai. Kai cuna ni Ummu, tabbas na ga illar rashin yi wa iyaye biyayya. Kai cuna da zuciyata, kai cuna da taurin kaina, kai cuna da kin yarda da kaddarata. A haka zan kare rayuwata cikin da na sani da nadama. Ashe maganar da Hammana ke ce min gaskiya ce. Yana ce min tabbas wata rana zaki so ni fiye da kowa a duniya, amma ban sani ba ko son zai amfane mu. Ashe gaskiyarsa a ƙwararren lokaci zan so shi. Ya Mustapha, washe gari za a kashe min Hammana. Na fara sansa, na yarda da shi bisa gaskiya, amma suka zo suka raba ni da shi. Sai kuma ta kife kai tana kuka shar da hawayenta. Cikin sauti mai cike da rauni da nadama, shugo Mustapha gaba ɗaya duk ya ruɗe, tausayinta na ratsa sa. Tabbas ran shi ya cika da raunin da kukanta ya raunata zuciyarsa. Lokaci ɗaya hawaye suka rinka zubo mai a take. Ya shiga matsananciyar damuwa. Cikin rawar murya ce, haba Kairina, na fahimce ki, kuma na gamsu, na ji daɗi da ya kasance ɗan uwana ne ya zama na zaɓin ki, domin kuwa ina jin duk wani ɗan gidan nan a matsayin ɗan uwana na jini, kuma ina ƙaunar su. Har kullum burina shine dawo miki da farin cikin da kika rasa. Akwai da yaushe fata na in sa hawaye ya daina zuba a idanuwanki Ummu. Tabbas Hamma Umar mutum ne mai cikar daraja. Na san kukan da zaki shi zai sa ki ji sanyi, amma dan Allah ki daure ki daina zubta mai ƙwalla. Ki ta mishi addu'a, ki fatan Allah ya sada ku a aljanna. Ni da ma fata na in kawo Faruk tunanin maraici ne. Alhamdulillah, na san za ku samu hakan a gurin Usman,
sama da abin da za ku samu a gunkuwa. Kuma na yarda da ƙaddarar mu a karo na biyu da na kuma neman auren ki ban samu ba. Ummul na haƙura da ke, amma ki sani ke na fara so a rayuwata. Ni ma na gode da kulawar ki gare ni ƙanwata. Haka nan ya ci gaba da yi mata fira da nasiha a matsayin yayanta, duk da baya jin daɗin zuciyarsa da jikinsa, amma yana ɓoyewa don kada itan ta damu. Ita ko da iko a'a kawai take amsa mai. Har ya ɗauki ɗan lokaci sannan suka yi sallama, ya tafi jiki babu ƙarfi. A falon Hajjaji Ummul ta yi sallama sakamakon kiran da Abba ya aika Aliyu ya mata. Dukkanin su suka amsa sallamar, ta samu gefen da Hajjajin take ta zauna a ƙasa. Gaida Dadi da Abba ta yi, sannan Hajjaji da Usman sai ya Adam. Dadi ne ya kalli Usman da sigar tsokana ya ce, to angon ya fara buɗe mana taron da addu'a ko? Kai shi a ƙasa yana dariya ƙasa-ƙasa, ya ɗaga hannu suka yi addu'a. Suka shafa sannan dadin ya ci gaba da cewa, mamana, wannan taron naki ne. Yanzu abban ku ya zo min da sadakin su, sannan ya ce suna so a yi auren cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka na ce a kirawo ki ji da kunnenki, sannan in baki sadakin kin. Kan tana ƙasa bata ce komai ba. Dadi ya sa hannu ya ciro kuɗin ya miƙa mata tare da cewa, gashi mamana, yi bismillah ki karɓa sadakin ki. Sake sun koyar da kai ta ɓoye fuskarta a cinyar Hajjaju, kunya kamar ta tsaga ƙasa ta shige. Hakan ya sa Dadi da Abba dariya irin ta manya, sannan Abba ya ce, to wani ya wakilce ta. Hajjaji ce ta kai hannu ta karɓa tana cewa, ku bani idan ba ta so. Duk dariya suka yi sannan suka yi addu'a. Suka tashi. Abba ya fa kowa murna, yana ta sanya wa 'yar tashi albarka.